kowa ya tafi da gumin cikinsa. PDP ta yi kun gani, APC ta yi kun gani. To ga shi na sauran kirit, mu yi hadirin kuri'a, mu yi ibin karamar hukunci mu kori wannan azalima gwamnati saboda sa'ida. Domin mu kori yunwa da talauci da rashin yi da tsadar rayuwa da rashin ruwa da rashin babu. To bayan da za mu yi wannan sai mun je mun zage dantsi mun hau layi mun zaɓi PDP. Matasa ga shi naku, mun kawo muku matashi ɗan uwanku dattijan matashi. Matashi shi ya san zafin matashi ɗan uwansa, saboda haka gashi mun ɗauko muku naku, ku ji daga bakinsa, ku saurara ku ji daga bakinsa abinda zai muku tanadi. Da wannan Allah ya sa albarka, muna godiya. Akwai wakilai waɗanda suka dawo jam'iyya, ina kiran wakilinsa ɗaya ya zo, kuma na kiran Badamasi ya hau. Wannan zai magana ne a madadin gidansa, ga gida suka ce sun koma gidansu, shi ko ce yana nan tare da mu. PDP! PDP! Najeriya! Kanofa! Assalamu alaikum. Sunana Badamasi ɗan zaki, wanda yake shine publicity secretary na jam'iyyar PDP bangaren shugabancin sagagi. Sun yi sanarwa, sun yi ƙarya cewar sun ɗebe mu 10,000 da wani abu za su karbe mu yau a municipal. Shi yasa na gaya musu cewa ƙarya suke yi. Muna nan ko ba mu nan? Muna nan ko ba mu nan? Bai girma gwamna, kamar yadda ka ga wannan al'umma ta ƙaramar hukumar Geza, muna maka albishir da cewa kwanmu da kwarkwatonmu kafin 12 na rana insha Allah ranar zaɓe mun kawo maka jam'iyyar PDP insha Allah. Ko amince? Mun amince. Allah ya ba mu nasara. Allah ya ba mu nasara. Ina wakilin wayanda suka yi takamfis wanda suka da mutum ɗaya. Wakilin wayanda suka da to daga baya a kira shi. A gaba kafin su zo kai ne wakilinsu. Ai shi chairman ya san wakilinsu. A gurguje kafin waɗannan wakilai su zo su yi magana sun dawo jami'ar PDP, dama dai gaba da masu ya ce yana nan shi ba inda zai shi. Ina kiran mai girma His Excellency mataimakin gwamnan jihar Kano da Yusuf Bello Ɗanbata ya tofa albarkacin bakinsa. Abin da ya fa a gurguje ake yin sa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.